gaskiya aboki na jarabawan nan kai kokari. Ha ba ina magana kokari, ai ku ne asalin kokari inda a makarantar nan kowa ya san daga ku an gama, ku ne asalin kokari. Gaskiya ne, kuma wallahi ko abin da ya dace ni anan shine kaga jarabawan nan ta zo karshe. Da zaran mun gama jarabawan nan kafin mu karasa gida mai biya ta gidan su Maryam. Mu gaisa da iyayenta kuma mu sanar da ita iyayenta laifin da yaron nan yayin Maryam yake mai. Sakamakon kare je kafta mana sara. Kasan lokacin nan ya kafta mana sara ya bamu da Allah ya abu. Sai a zo ana ta tsugunna tsugunna. Kamar ya kenan kana nufin wai da kanan mun tashi mu je gidan su Maryam. Sannan ga musu cewa ga abin da mu baga yake mu. Bugu da ƙari mu dan gaggaisa da iyayen sakamakon su san fuskokin mu saboda kana neman yarsu. Wannan gaskiya ne abokina, shi yasa wani zubin nake son zama da kai sosai, ba ma wani zubin ba ko da yaushe. Saboda gaskiya kana kawo mun wutar da ni kaina ba na iya gata. Wannan gaskiya ne, amma sai dai kuma in mun je kai za ka yi jawabin, ka san ni ba zan iya cewa komai a wajen. Karka damu. Shikenan. Karka damu, ni na fara zuwa ai kamar gidan rediyo. Sosai ba wani abu. Bara mu taka. To mu sa da kawai. Allah ka ɗo min tsautsayi. Ai baba ya aka yi ne ka zo ka sa shisha a gaba ne, ka ba mu falla mata wuta mana. Allah ban gane ku falla mata wuta ba, jana zo na aje abu kawai kun taya kun karar da shi. To ai dan naga dummu ne shine dalilin da yasa muka shanye ta. Wannan abin da kuke yawa ne wallahi no easy. Ba kwantar da hankalinka, wannan ba matsala bane ba, akwai kudi a waje na. Kai Allah. Ne mu je mu samu. Normal legi yanzu ka kai ko mu hada kayan ka gane. ce kika kama na tun farko, soyayya da irin ki akwai daɗi na leko. Ko na yi fushi da na ga fuskar ki a dole zan saka. Na yi shiri gidan ku zan tura domin a mambai ko. Ke ce ta fari, ta farin fari, ta fari yo. Ke ce ta fari, ta farin fari, ta fari yo. Boki ne aka yi na ganka ka zo na cikin ranar tsage-tsage. Me yake damun ka? A cikin ranar ma nake. Yanzu ba kai yanzu abin naka hayya kai a ce ba ka iya bambance tsakanin rana da inuwa. Kana bari so ka san me yake damun na bari. To me zan bari ka faɗa min me yake damun ka? Idan na fuskanci ka dai kana jiran wannan yarinyar ce kana jira ta zo ta ga wucewarta, sai na san ka zauna a nan ne kawai saboda zaman jira. Ka abokin da a ce kai malamin duba ne ba ka ci kudin dan mata da su. Kwarai ma kuwa ai kan nan na akwai ja iya kawowa. Yanzu abin da ya kamata in dai akan wannan yarinyar ne ya kamata ka je ka gaya mata kawai abin da ke ranka, domin wannan abu kake yi kana yi ne kana tufka ne tana warwa tunda ba ta san kana yi ba, ko ta san kana yi. In kuma ba za ka iya ba ni mu je da kai sai ya raka ka. Ba matsala abokin. To yanzu yaushe ya kamata mu je? Kusan kai za ka san wannan abu wanda yanzu ne ya kamata mu tashi mu. Ya na ganin ka ne a ɓace gaba ɗaya. Wallahi kamar ni ko kai da mutumin ne? Wallahi mutumin ne yau yayi matukar bata min rai akan flegon shisha na 200 yake gaya min magana da ba ita bace ba, abin yayi matukar bata min rai. Sai bi kyauta babin da ima, amma ni na kaina nayi mamakin hakan. Me amfanin zaman taron da ake, shi ya sani idan muna zaune komai a siyo a zauna a sha ba a damu ba, amma kuma akan flegon 200 me flegon 200 ya dinga gaya magana da ba ita bace ba. Me amfanin zaman taron? Na yara kai kan flegon shisha ta hada. Haba flegon 200 shine a lokacin da bashi 200 kawai da sai je ya siya.
to shikenan kai hakurin sa me zan mai magana gaskiya amma ya kamata ya canza halin sa haba abin yayi matukar bata min rai wallahi ban ji dadi ba kwata ban ji dadi ba abin ya takura ina tunanin kai ne lamba ɗaya abokai don muna tare da milla bai kamata a ce haka tana faruwa tsakani ba ya kamata a ce an wuce wannan level me wani flegon shisha shi ya sani mun zauna me ba a yi haka ne amma kai hakurin da ya same shi kan sirrin da ake ciki nan ya same ka ga sa gida Mubarak, magana nake maka. Abinda kake yi ya fara isa ta. Abinda kake janyo min ya ishe ni. Kullum fada nake maka fadan yau daban fadan gobe daban. Amma baka jin magana, ina magana kana kallon ƙasa simi sai ka fita ka aikata abu ka dawo kafin nan sai mutum ya ga kaman ba kai ba. Tun ba na san babanka ya san wannan maganar. To wallahi sai na sa ya sani yanzu. Kai ne dauko akuya, kai ne dauko bunsuru, kai ne dauko agwagwa. Jiya ƴaƴan kajin mutane ko cinye kai wannan ƴaƴan kajin kwaya 10 ba za ka koshi ba. ƴar 3000 na da nake ajiyewa na dauka na bayar. Yanzu kaga ƴar shanun nawa na sayar na biya bashi, agwagi na sayar na biya bashi. Kai yanzu sutura ta kada yanzu ta rage ita ma zan fara. Ka san Allah ka kiyaye ni. Maganar da nake maka kiyaye ni. Don wallahi baka fi karfin maka shegen duka cikin gidan. Ina magana kana wani murguda ido. Don babanka ya tafi ya je tafa ba fa barin kasar iyo ba fa dawowa zai kuma wallahi sai na sanar da shi kuma in babanka ya dora maka karen tsana billahi lazi sai ka tsana kanka hararar ta kake sa'ar ka ce kamata yi da ta zo wucewa ka janye kafar ka a nan guri idan ta fadi fa ta fiye min kai sai rubu ina ma magana ba za ka kula ni ba za ka kula da abin da nake gaya maka ba ni yanzu me zan ce miki a'a mari na za ka yi na ka hantaro hannu wai me za ka ce min mare ni to idan mutum bai haifi ɗa namiji ba a ta masifa yanzu dai ni da aihuwa ka gara min haifi ƴaƴa mata 100 munafuka ana mutane faɗa kina so ki shiga ɗaki ki ji me za a faɗa ga kanan babban munafiki ka ma fi kama da munafukan makamata ta shiga kana dukanta ba abin da zai hana an rama mu. Na fasa shiga ɗaki. Kin fasa shiga kuma. To je kicin ki duba min girki na. Munafukan banza mu. Kai ne munafikin. Tashi ka bani guri, tashi. Tashi magana nake maka ko shi din ma sai na daka ka tashi ka ba wajen. Ka sake janyo min magana in ka dawo nan. Ya agwagwata da ta rage wallahi na saida ta sai na danne ka babanka ya zo na shi masa na kashe Mubarak na huta. Rainin hankali ni a dangin kuma na rasa kai kamar ma ba a gidan na aka haife shi ba. Soyayya dace ne cika buri jin daɗi ne sanin sirri dan yarda ne in kin furta min daidai ne. ranke da kin dai gane muku sai dai ban san ku ba haka ne amma lalle ke gane muku gaskiya abin da yake tafi da wannan abokina ne ya jima yana faɗa min labarin ki kuma abin yana damunsa a zuciyarsa sosai domin kullum ba shi da abin labari ko kuma abin tunani illa bacin zancen ki to shine shi kuma ya kasa zuwa ya zo ya same ki ya faɗa miki saboda ya ce min duk a lokacin da ya ganki kwarjini ke mai ba zai iya zuwa ya same ki ba to shine ni kuma na ce ba zai ba gaskiya kamata a zo a sanar da ke halin da ke saboda yanayi miki son maso wani ne goshin wahala to shine na ga ya dace
ki janyo hannunsa zo mu same ki mu faɗa miki abin da yake ransa domin abin yana cutar mana da shi gaskiya. Amma a matsayin ki na kanwata shi kuma a matsayin shi na abokina wannan da ke ganin shi idan kika same shi magana ta Allah ba wai yabo ba ko ba wai dan na jikina bane. Duk macen da ta same shi bari ma ke ga ke kyawun mace duk wanda ta same shi gaskiya ta dace. Ta da mutum ne mai haƙuri ga nutsuwa abubuwa da ke in na fara karanto miki daga nan mu kai da asa. To ni dai yanzu a gaskiya ba abin da zan iya ce sai dai ku bani nan da kwana 3 zan yi tunani. Ya so duk abin da ake ciki zan so san zai. To kai abokina ka je fa yanda ta ce. Gaskiya ne hakan ma ya kyau saboda ka san dan adam yana buƙatar ta kaga yana da kyau saboda ta nasu ta gane abin da ta gane namijin da ta aure a gani ba haka ne ko gaskiya ne haka. To kamar nan da yaushe ke nake ga ka bani nan da kwana 3 da zan samu ne gaskiya kwana 3 nan ba kamar ya so da yin yau. To a tunda nace kwana 3 ba za ka iya hakura nan da kwana 3 ba. To shikenan hakan ma yana da kyau saboda Umma kin gane mu? A'a, in dai ba manta na yi ba ban san ku. Allah sarki. Ban ma taɓa ganin ku. Ni dai sunana Ali. Wannan kuma sunan shi Al'amir. Shi ne saurayin Maryam yarinyar gidan nan. To abin da ke faruwa ko wanda yake yawan sallama da ita din nan? Shi ne. To Allah ya taimaka. Abin da ke faruwa a zahirin gaskiya Maryam ta yi masa kuma ya kamu da son yarinyar nan. Ko ba haka bane? Ku ce tambayan aure kuka? Tambayar izini muka zo kafin manya su zo. To alhamdulillah. Kuma bugu da ƙari akwai abin da nake so in sani kuma na san kin sani sai dai ki kara tunatar da mu. Shi aure muƙaddari ne daga Allah. A zahirin gaskiya yayanta yana matuƙar takura mana. Wani lokaci a hanyar makaranta sai ya zare mana makami. Duk da dai ba wai fim mu yau ba. Kusan ta wani wajen ne ma a iya cewa yaro ne a wajen kane dan mun girme shi ba level din mu bane to amma abu ne. Wannan level din da ka faɗa ba mu fahimce ka ba. Ba sa'a mu bane. To. So amma sakamakon rigima farkonta aka sani ba a san karshen ta ba. Kuma ba a san rigima a wannan lokacin da ake ciki. Kuma bugu da ƙari muna neman aure a gidan nan bai kamata wai biye shi mu zo har muna wasu tashi nan daga baya a zo a rinka jin kunyar juna. To shine nake so da Allah dan sanar da shi dai ko an mata miji? Yawwa ko da an mata miji a sanar da mu sani ko da an mata miji ko kuma shi abubuwan da yake mana a wani matsayi yake mana wannan abubuwan. Dan Allah ku yi haƙuri in Allah ya da zan masa fana. Zan yi masa magana yaron ne ka san ka aifi mutum baka aifi halinsa ba ku daɗa yin haƙuri da shi in Allah ya da zan masa magana. Amma kai na ga yanzu uniform ne a jikinka makaranta kake yaushe ka gama makaranta yaushe ka aure ta kuma in ka aure ta din ma me zaka bata ta ci? To mama haka ne shi karatun nan ai ba wai ya hana mu yin abubuwa da dama bane muna yin karatun ne muna dan takaitawa muna hadawa da sana'a har da kuma aikin hannu. Saboda muna dan zuwa kasuwa yin kasuwanci sannan kuma ni electricity ne irin harkar ta gyaran wutan nan muna sawa mu dan gyara mu samu na kashewa da shi ma muke samu mu dan biya kuɗin makaranta har wani zubin ma mu taimaka wa gida. Alhamdulillah sana'ar hannu ai sana'a ce. Allah ya bada sa'a Allah ya ni ma zan ci gaba da addu'a Allah ya tabbatar mana da abu.
Allah ya taimaka, na gode. To mun gode. Na gode sosai, ku ƙara haƙuri fa. To mun gode Allah ya ƙara haƙuri, ku gaida gida. Allah ya ƙara ja masa. Kai Maryam, zo nan. Zauna nan, ba nesa da ni zan ki zauna. Wannan mutanen da suka zo yanzu suka kawo kashe din yayanki. Su nake magana. Ashe shi ke ta sallama da ke kullum. To Allah ya sa dai kina san shi. Alhamdulillah haka nake so, dama abin da ya sani tambaye ki kar su turo ya zama kuma kin zo kin bauɗare ba kiya so a zo a ji kunya. Kin ga girma ya faɗi, gashi dama yayanki yana ja mana magana. Yanzu abin da nake so da ke koma ciki, idan babanki ya dawo zan gaya masa. Sai ayi abin ki ma ki tashi ki tafi gidan mijinki, ni ma ki bar min gidan in saka ta huta. Tashi. Yawwa Mubarak zo. Mama ina da magana. Ko ni ne zan zo in same ka a wajen? Ina ma magana kuma kana wani, in ba ka son zuwa ni sai je same ka a wajen sai mu yi magana. Mutanen da ka je ka zare musu karfe kake nema ka yanka su ko ka halaka su, to abin kunya ya tabbata sun zo nan gidan suna neman kanwarka su aure. Kanwata wayannan yaran wayannan students din awa umma kin ban mamaki, me na sama yace ballewa na kasa. Wayannan yaran oke har ma karata ma suka kawo wajen ki ma kenan, har sun sami ikon ma da su shigo cikin gida su zo su riga ki, za su hada mu. To shikenan wallahi sai na sha wa yaro jini. Wallahi jini kuma jini yanzu ka koma sha? To tsaya kafin nan ka je ka shanye jinin wani a waje, bari in baka na yanke hannu na ka sha. Ba wannan nake nufi ba umma, in na burma wa mutum karfe ya je kar za su yi bayani kawai da su ma. Tsaya yanzu nufin ka je ka furma ƴaƴan mutane wuka, wata rana lallaba za ya zo a furma tsohuwar ka kuma wuka, zaka ji daɗi? Inda kawai abun haka ne, ki gaya musu kawai ni tsakani na da su ma kawai tazara ce, kawai in sun ganni kawai su ja layi. Su ja layi ko? Ina zaka je? Dawo wuce je ka kwanta, masa je ka kwanta. Daga in kaga ka shigo gida uzuri kawai za ka yi ka fita.